Yasir I Umar on the beat. Sai haƙuri da AAS sun yi nisa, banga abinda zai karsu ba manufata. Sanna AAS za ku zarce ku bar makiya suna shan wuya kun yi nisa. Sai haƙuri da AAS sun yi nisa, banga abinda zai karsu ba manufata. Kudan sun kuya su ba ku sirrin da ke tafiya cikin duniya. Bari in tashi in zagaya na wasa baki na ɗanyi yabo na ɗan jinjina. AAS ba zan bar ku ba, kuda da iska cikin hadarin ga mai walƙiya. Adan hikima manya sun kace ki sa sukuni cikin zuciyar da ke tausayi. AAS ku ne kan gaba, kusan dalili ku jara gaba mu kara gaba. Sai haƙuri da AAS sun yi nisa, banga abinda zai karsu ba manufata. Sanna AAS za ku zarce ku bar makiya suna shan wuya kun yi nisa. Kowa nashi zai martaba, inda da sa'a ba za ku bari na tozarta ba. Ku bar tafiya kuna waiwaye, inda da soja ba za ya bari a cuce ku ba. Abin ma'ana na ɗan warware al'ummata don mun samu babban uba. General Chani sha gaba, kane ubanmu mu bar tabbatun su hanwainiya. Dan ka zama idan mikiya da baya shakkar tunkarar idon makiya, kayi nisa. Sai haƙuri da AAS Sun yi nisa, banga abinda zai karsu ba manufata. Sanna AAS za ku zarce ku bar makiya suna shan wuya kun yi nisa. Zan yi yabo ba zan bar ku ba, shugabanninmu dole gare kuɗin sun kuya. Hasimu ta babban uba, na ji mali suna ta faɗin ka ne ja gaba. Birkina fasa ban bar ku ba, don shugaban ku ko tafiyarsa masu rice. Ibrahim Kayar kai fice cikin masoyan da ko sautin katakensu ne. Ku 'yan uku ne na faɗa, kun san uwa ɗai uban ku ba za ya bambanta ba. Sai haƙuri da AAS Sun yi nisa, banga abinda zai karsu ba manufata. Sanna AAS za ku zarce ku bar makiya suna shan wuya kun yi nisa. Ministry da Security sun ba Muhammad babban goga. Sunan kama abin dubi ne, ballantana irin aikinka. Fannin tsaron muka gyara shi, zaki kake ki gudu sa gudun maƙiya. Sai haƙuri da AAS Sun yi nisa, banga abinda zai karsu ba manufata. Sanna AAS za ku zarce ku bar makiya suna shan wuya kun yi nisa. Leman ba zan bar ku ba, ku zo mu tashe mu ɗanyi yabo mu ɗan rausaya. Mu yo murna da AAS
Shugabannin da ba su bari a cuce musam. IES Sojojinmu zan girmama da ke tsaronmu sun yi fice ta fannin tsaro. IES Al'umma sun ce su da ku sai ta Allahu don rabuwa ba a ji ta ba ko dare yayi. sai haƙuri da IES Sun yi nisa ban ga abin da zai karsu ba manufata. sanna IES za ku zarce ku bar makiya suna shan wuya kun yi nisa. IAS kun ji masu dokin girma, dunkul uwar da ka shafa ma, ku zaga idan makiyanan mai san ganin ku za ya ga girma. Aikin soja ba bugun wasa ba, kun ji 'yan maza shafa ma, kan tafiyar ku ai ba zan gajiya ba. IAS sai haƙuri da IES sun yi nisa ban ga abin da zai karsu ba manufata. sanna